Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, wannan lokaci da muke ciki musamman na kafafen sadarwa, ina nufin social medias, ya sauƙaƙe isar da saƙonni ta wani gurin kuma ya sauƙaƙe shiga haɗurra ba tare da mutane sun la'akari ba. Daga cikin abu mai hatsari da a yau muke aikatawa a social media shine mutum ya turo maka abu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan magana, ya jingina magana tare da zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da yana da gaskiyan ilimin cewa wannan magana ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bata tabbata ba. Ku sani wannan yana da hatsari wallahi mai girman gaske ga imani da kuma rayuwar mutum. Hadisi ya tabbata a cikin sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk mutumin da ya min ƙarya da gangar, ya ƙirƙiri magana ya ce ni annabi na ce, alhalin bai san na ce ko ban ce ba, har ya tura ma wasu a wasu group, a ce ka tura group 5, ka tura 10, ka tura ma wani wai annabi ya faɗa, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya nemi matsuguninsa a wutan jahannama, Allah ya riga ya tanadar masa mazauni a wuta. ‘Yan uwa musulmi, al'amarin addini fa ya wuce wasa. Jingina magana ga annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi yana da hatsari ga rayuwar mutum idan bai san ingancinta ba. Kada ka je a sa ka kana yin abin da ba shi kenan ba. Ka nemi maganan da wani malami ya faɗa akan ilimi ka yada, ta ishe ka, ba sai abin da ka kirkira ka tura wanda mutum zai wayi gari yana nadama a ran alkiyama, alhalin nadama ba za ta amfane shi ba. Allah ka ba mu ikon kiyaye kalmominmu da rubuce-rubucenmu da tsabtace waɗannan kafafen sadarwa. Allah ka sa su zama rahama a gare mu ba azaba a kanmu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.